Assalamu alaikum masu sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci a cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na. Inda kuka ji cewa a satin da ya gabata ne a cikin shiri na labari na kuka ji cewa bayan guduwar Sumayya a cikin duhun dare kilishi ta tako kafa har zuwa gidan sarauta. Shin mai sauraro, me ye zuwan kilishi cikin gida mai martaba da cikin duhun daren nan? Shin ko mijinta ya bar ta ta taho ne ko bai bar ta ba? Shin kun san dalilin da ya kawo ta? Masu sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ku cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku daure ku danna mana subscribing kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mun ɗora. Bayan isar kilishi gidan mai martaba ne a cikin wannan duhun daren, nan da nan mai martaba ya tare ta yana mata faɗa shin menene ya kawo ta cikin gidan sarauta da cikin wannan duhun daren? Yanzu haka ma mijin naki bai sani kika tako kika taho ba, inda ta ce ai mun yi yarjejeniya da mijin nawa. Ni in dai ba gidan nan ba ko kasuwa ai ba inda nake zuwa ko abokaina ma takowa suke su zo har inda nake. Inda ta fara mai magana akan guduwar Sumayya, inda yake cewa akan guduwar Sumayya me zai kawo ki gidan nan cikin duhun dare? Dama mata masu aure ai sun saba yin yaji, wani baƙon abu ne don Sumayya ta gudu ta tafi gida? Sai ta ce ai gaskiya da laifi a nuna wa ita Sumayya wato shi raba gardama ya kai a ɗaura mai aure da wata matar can daban. Inda sarkin yake cewa na san raba gardama zai auri wata har ni na zauna da mata guda ɗaya? To mai sauraro, ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Inda kilishi ta ɗora da cewa shi ma wa menene dalilin da ya sa har yanzu bai haifi 'ya'ya maza ba ai laifinsa ne. Da raba gardama ba zai dinga yin wannan abun ba. Inda Fulani ta fito daga cikin ɗaki tana nuna kilishi wato cewa ai ba laifinta ba ne na rashin haifar 'ya'ya maza, abin da sarkin ya ne yake bibiyarsa. Take ce mata ba ki ƙyale 'ya'yanki ba, ba ki ƙyale 'yan uwanki ba, har sarki mai martaba ma ba ki ƙyale shi ba. Nan da nan sai sarki ya tari bakin Fulani yake cewa ta yi shiru haka, menene za ta dinga surutu irin wannan? Yake faɗawa kilishi ta tashi ta tafi gida, ta tafi gidan mijinta kar ta ƙara zuwa da irin duhun daren nan. Mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta sharhin labari na domin samun sharhi irin su gaurashi na labari na da gidan sarauta. Mun gode.